akwai boyayyen bakin tsafi dangane da Kannywood. Mata masu aljanu ku bace anan. Bari mu tona sirrin masu yanke makoman zaben kasar ku. Dama na gaya muku yan fim sune matsalan kasar nan. Amma wai kun taba tambayar kanku me yasa kowace tashar yada badalar fim ta kare da wood. Arewa Kannywood, Kudu Nollywood, Ghana Gannywood, India Bollywood, kuma tashan kan tsiyar ita ce Hollywood. A duk inda kuka je za ku bincike game da wood din nan. Abinda za ku gani shine a ƙarshen ƙarni na 20 akwai wani mai suna Harvey Henderson da shi da matarsa Dida a Los Angeles. Su ne suka shuka tsirrai, a inda suka shuka tsirran suka sa wurin suna Hollywood. Su kuma tashar yada fina-finai suka zo suka ci gadon filin suka mai da sunan tashan su Hollywood. To mu kuma a Kano da muke da Kannywood, ina bishiyoyi da tsirran da aka gani aka ce mata wood. To bari ku ji sirrin bakin tsafin da ke darsana a jikin kowane kalmar wood na kowace masana'antar fina-finai. Ya samo asali ne da rundunar bokayen Durundawa. Idan kuna son ku san su, ku yi searching the Durut system. Su ne rundunar bokayen da suka sha alwashin sarrafa tunani da kwakwalen mutanen duniya gaba daya. Kuma sinadarin da suke amfani da shi wurin tsatsubar su wani ice ne mai suna Holy Tree. A nan ne aka samo suna Hollywood. Da icen ne malaman bokayen ke yin tsafi, kuma har yawa gobe suke sarrafa tunanin mawakan siyasa, kuma suke sarrafa tunanin fim, kuma suke yanke makoman shugabanci na siyasa. Me yasa kaga yan Kannywood su ne gaba wurin campaign a ƙasar nan? To a tunaninsu tunda sun samu nasarar sarrafa tunanin da kwakwalen mutane ta yadda suke yin tunani a irin yadda suke so, wanda ya samu asali daga iyayen gidansu bokayen Durundawa, to shine suke tunani asirin ba zai karye ba. Ni fa na yadda mutanen ƙasar nan suna son gyara. A tonan silili na part 2 da na ce masu son gyara su yada, sama da mutum miliyan 1.5 suka kalla a duka platform ɗina na social media. To don haka wannan bidiyon ma masu son gyara ku tura shi gaba. Kuma insha Allah bidiyo ma akan mutanen nan ba ma mu fara ba, har sai mun zubar da mutunci sa idan mutane ta yadda za mu rage masa tasiri a tallan 'yan siyasa. Duk wani dan fim din da ya ƙara muku tallan dan siyasa, ku je comment din shi ku ce mai asirin ya kare ko ku ce mai bokan ya mutu. Ai ba na tallan 'yan siyasa ba na bokaye bane. Kun ji daɗin tonan sililin nan, ku yi follow, ku yi like, ku yi comment domin bidiyon ya samu ya gudu. Sannan kuma duk wanda ya yada wannan bidiyon kamar ya taimaka ne an warware layar tsafi.